Mahmud waye ne mai waka na zo. Mahmud MG on the beat. Ki ma kin sani ke ce wanda raina ya so tunwi. Kin zama ni na zama na ke ci rabi na jini. Kin bar ni kwatsam kin saka ni raina cikin tsanani. Shi sai a kai yake yanayin shi kamar madara. Na fi zuma sai sha zuci kamar kankara. Bai da sufa in ya so ka kan zama mai shahara. Wanda ka so in ya so ka za ka ji daɗi ƙwarai. Shi samun masoyin da za ya yi maka san gaskiya. Akwai wahala wanda duk ya saka cikin zuciya. In ka tsaya kai kula a gunshi kayo tambaya, zaka ga ya so ka ne a ran shi akwai manufa. Ba wai na nufin ba a so na gaskiya ne yanzu ba, na kula yanayin halin wasu ma'aya bai ba. Wanda cikin zuciyar ka san shi ba zai ilmu ba, sai ka ga shi ya tsane ka bai kuma kyale ka ba. Na ya kancan a baya wata ɗaya ce na so, santa cikin zuciya ta ya da sahabi ya faso. Bana gani ba na ji a kanta na je har kaso. Ta yi faɗin ran da ba ni ba ta iya rayuwa. Nai ta da kwansan ta zuciya ta da gaskiya. Dukka dare in ta ji ni ne za ta yi kwanciya. Babu rabo ko da yaushe tare muke tafiya. Ta zama ni na zaman da ita ake yin faɗa. Ka kula ta yi min da ba zan ƙi na gamsu ba, ta sakan santa yanda ba zan manta ta ba. Rana ɗaya ka canza mini ban gane nufinta ba, ko a waya na kira ta ba za ta ɗaga ta ba. Ina damina ta sansanin me ke faruwa, wadda sakan ba ta juriyar wai mai rabuwa. Yau kwana biyu ba ta so ma mai haɗuwa, na ganin ta na shige halin damuwa. Na shige halin damuwa. Na shiga kunci da rayuwa ta mani tsanani, sai na tuno wacce 'yar wasiƙar da ta bani. Ranar ƙarshen da na ganta sannan ta ce mini, kar na buɗa na yi alƙawar sai kwana biyu. Ya wasiƙar ta ce Mahmud zan so kar ka yi damuwa, mu haɗi yau kuma ita ce ranar rabuwa. Duk da ya zama ni kular ka ban taɓa rasa ta ba, zan tafi yau za na bar ka ba zan manta ka ba. Yawan rabu ne ni da ita ban san hujjar ta ba, bata faɗan miye laifin da na yi gunta ba. Da wasiƙar na ga abin da ba zai furta ba, ku bi ni cikin waƙa ta biyu za ku ji 'yan uwa. Mai sauraro ka biyo ni bashinta, waƙar nan zan ƙarasa ta ka ji ta, kanan ba zan baka kai kirawo ta. Lambar mai suna ka tambaye ta, ka ji miye hujjar ta ko shirin ta kaina.
090 64 42 8180.